Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bidiyon mu na yau zai koya muku yadda mutum zai hana wayarshi shan data sosai. Sabida sai ga mutum ya sa kuɗin shi ya sai kati, ya sa data, kawai yana so ya al'amura sosai da wayarsa. Kawai ka ga data ta yi sauri ta ƙare mai ta shan ba daɗi. To sabida haka yau mun kawo muku hanyar da za ku bi ku dakatar da wannan tsarin da ke ci muku tuwo a ƙwarya. Da farko dai mutum zai nemi settings haka. Idan ka samu settings sai ka shiga kamar haka. Yau da zaran ka shiga settings, abinda za ka nema kuma na gaba shine apps and notifications. Da ka gani sai ka danna kamar haka. Yau kana danna zai nuno ma application gasu nan. To sabida mu gansu gabaki ɗaya sai mu danna see all apps gasu nan. Muna ɗan jiran sai na searching. Yauwa yanzu haka ya fito min da duka application ɗin gasu nan kawai dukansu. To abinda zan yi anan shine zan nemi application yanda na san yana amfani da data. Duk wanda yake amfani da data to ga wannan Canva zan shige shi kamar haka. To da zarar na shige shi abinda zan yi ga wani wuri na an sa data usage. To nan zan danna haka sai in taɓa gurin. To da na taɓa zai nuno min nan. Ga wani wuri nan ƙasa rubutu gasu nan layi har guda huɗu ne ko biyar ne ma. To sai yanzu kan na huɗu inda aka sa background data sai in danna wannan yar alamai. Abinda yake nufi in a kunne yake. To ko da ban shiga application ba in dai zan buɗe data to zai iya min amfani da data. In dai ba na kashe ba wannan abun. To yanzu haka mun kashe wannan. To sai mu fita. Mu ƙara fita. Sai mu nemi wani application wanda muka san yana amfani da data. Duk wanda muka san yana amfani da data sai mu shiga kamar haka. Sai mu ƙara shiga data usage. To gashi nan shi ma nashi a kunne. Idan muka kashe in dai ba mun shiga application ba to ba yanda za a yi datan mu ta riƙa yin amfani, ya riƙa yin amfani da datan mu. Babu yanda za a yi. A background ne bayan idon mu. To ka ga Facebook ne shi ma sai in shiga kamar haka. In dai ban shige shi ba a can waje to bayan da za a yi data ta shawu. Yauwa shi ma nashi a kunne sai in kashe. To wannan ita ce hanyar da ake bi wajen ganin an dakatar da wannan abu. Ai ta shanye ma data kai baka shiga ba application ba kai ba komi kawai application yana can yana ta ma amfani yana janye ma data. Wannan ita ce takaitacciyar hanyar da za a bi. Idan wannan bidiyon ya burge ku, ku taimaka ku yi mana subscribe sannan ku yi mana like, ku yi mana share. Mun gode.